A tsawon kwanaki uku jere-jere dai yan bindiga suka yi ta afkawa kimanin kauyuka takwas da ke gundumar Mada ta karamar hukumar Kingusau, inda suka hallaka mutane da dama da kuma lalata dimbin dukiyoyi. Kauyukan da lamarin ya shafa dai sun hada da Mai Jatau da Hayan Tari da Takuka da Ruwan Bore da Duka da Fegin Mahe da dai sauransu. Wasu daga cikin mutanen da suka tsallake rija a baya yanzu haka suna ci gaba da yin tururuwa zuwa garin Mada, inda yan gudun hijira musamman mata da kananan yara ke neman mafaka a gidajen yan uwa da abokan arziki. Na rasa oba, na rasa miji, na rasa kanne da yanne na mura cikin bakin ciki mata shi guda ta mutu ba ta ba mu da diya biye ya goma gashi shi ya mutu ya goma ya goma sha biye ga yau ma sai da an ka dauko gawa 13 daga ciki har akwai kanne na guda biyu wadanda muke tare da su yanzu haka mu kan mu ban ma sai inda zamu bakayan mu muka dauka mu zo mu aje duk inda muka samu. Babbar damuwar wasu daga cikin yan gudun hijirar da yanzu haka ita ce rashin sanin inda wasu daga cikin yan uwan suke da kuma halin da dukiyoyin da suka baro a kauyukan suke ciki. Ganin gaskiya garuruwan da suka samu wuta sun kewaye garuruwan gajiya sai da suka zagaye garuruwan da babu don akalla abin da suka zo sun yi su 2000 mutanen da suka zo sun yi 2000 kuma kowane da babur shike da mutum uku uku kowane da dauke da bindiga tai waɗanda suke kasa da abun ya kai su sun ka sauka kasa suna jan baburan amma waɗansu suna biye da su in an cin maka a halibi kar bindiga in bindiga bata sami ka ba an ga ba baka huduwa da bindiga a sa adda a sare ka in ba a sare ka da adda ba a sa gitta a askare ka ba musamman da halin da mun ka shiga ba yanzu dan da yawa mutane wani bai ma san inda iyalin suke ba ya dai riga ya baro gida su kuma iyalin sun bar gida babu wanda ya san inda wani yake mun ban mu kawai daga mu sai hannuwan mu sai yan bindigogin da aka muke muka dan mallaka na noma su ne muke dan aikin ga da su da karfin hali ce magana jami'an tsaro lokacin da abin faru babu jami'an tsaro ko guda ba wanda ya zo sai mu buga waya ba a ce mu ga anan kuma ba a zo wai har abin shi kare muna roƙon gwamnati don Allah don Annabi ta taimaka mu da ma'aikata mu je kauyuka mu dauke kayan mu don yanzu kayan ba su dauko mun fara dauka amma sun gudu sun baro wurin saboda wurin bai shigo sai da ma'aikata. Yayar dan majalisar dattawa mai wakiltar mazabar Zamfara tsakiya Sanata Kabiru Garba Marafa wato Hajiya Adi Marafa na ɗaya daga cikin waɗanda yan bindigar suka yi wa kisan gilla a wannan al'amari. Ta yi mutuwar shahada kuma ina roƙon Allah ya karɓi shahadarta kuma ina roƙon Allah ya mata sakamako da gidan aljanna. A ga mijinta wanda yake kuma yayana ne wanda aka ɗauke ina mashi fatan sa'ida da sauki daga Allah subhanahu wataala. Allah shi gaggauta fitowa da shi lafiya, Allah shi takaita mashi wahalar shi. Sanata Marafa wanda ya ce lamarin ya ƙara ƙarfafa zuciyarsa ga ƙoƙarin ganin an ɗauki ƙwararren matakai na shawo kan matsalar tsaro a wannan jiha, ya dai fatar Allah ya ji kan ɗaukacin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya sanadiyar wannan al'amari. Margayya Hajiya Adi Marafa yar kimanin shekaru 63 ta dai bar ƴaƴa 7 da jikoki da dama tunu kuma aka yi jana'izar ta ita da sauran waɗanda yan bindigar suka halaka. Bisa ga harin da aka kaddamar ya yi sanadiyar mutuwar mutum 15 cikin su hadda mace ɗaya. Yayin da al'ummomin waɗannan yankuna ke ci gaba da jimamin